kai a daga dama hada ta da hagun muje bindigar ku kafadar ku a daga bindigar sama tura ta gaba kafar dama ta koma bayan ta hagun muje bindigar ku kafadar ku Supuli ukurin dinar sojoji 153 19 supuli 9 mai igiya uku Adamu Sanusi ya zo domin ka duba lafiyar sojoji da tsaftar su bindigar ku a ƙasa bindigar ku kafadar ku a daga bindigar sama a tura ta gaba kafar dama ta koma bayan ta hagun muje haka ake go bindigar ku kafadar ku na zo neman izini domin in juya da sojoji zuwa gidan hutu yalla boy me hangen ne sa tsaya tsit saura mu juya dama zuwa gidan hutu je hagun dama hagun dama hagun dama hagun dama hagun jeka jeka oga jeka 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 oga kuje bana son shiga gaban ku da yawa eh mun ba ka mu juya zuwa hagun je sauke bindiga a ƙasa abu da kafa gagori ora dai gagori gagori gagori